idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina hudu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita. Kada idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina hudu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita. Idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina hudu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita. nafsin dha'iqatul maut kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitnah wa ilayna turja'un. Bisa ta'addancin kisan gilla da aka masa a masallacinsa yana ba da sallar asuba, Allah ya masa rahama. Wannan maganganu ne za mu haɗa na Sheikh Jafar Mahmud Adam, manufar da yake fatan ya mutu a kai bisa tafarkin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi Allah ya karba masa addu'arsa kuma bukatarsa ta biya. Allah ya kashe shi yana kan tafarkin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Yana cikin sallah asuba ne aka bude masa wuta, aka samu yan ta'adda suka kashe shi. Addinin musulunci a wurin mu ba wani riga ce ta yayi da muka ga wani ya dinka, mu ma muka dinka ta yadda gobe in ya cire ya canza wata mu cire ba. Harka ce ta aqida da muke son mu rayu akai mu mutu akai. Idan har wani wanda yake manufarsa duniya ce kadai ya ɗaura kamarar ya yadda ya mutu akan tabbatar da manufarsa ta duniya, to mu fa mun shirya mun ɗaura kamarar mun yadda mu mutu akan manufar mu. Fa mun shirya mun ɗaura kamarar mun yadda mu mutu akan manufar mu. Ya yadda ya mutu akan tabbatar da manufarsa ta duniya, to mu fa mun shirya mun ɗaura kamarar mun yadda mu mutu akan manufar mu. Ba magana ce ta yayi ba ya cewa za mu daina, ko za a razana mu, ko za a firgita mu, ko da soja, ko da ɗan sanda, ko da ɗan tauri, ko da duk wanda ake jin za a firgita mu da shi. Magana ce ta mun fito, idan mun mutu ba ma jin mun yi hasara, gani muke yi mun yi abin da ya kamata a rubuta tarihin mu da takardar da tawadda zinariya. Idan mun ci nasara mun san ba ƙarfin mu bane, ba iyawar mu bace, don daga tarɗin ubangiji ne. Kullum yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya tsara ya kaddara shi zai same mu. Ubangiji shine majibincin lamarin mu, kuma gare shi muka dogara, da izinin Allah kuma za mu ci nasara. Idan ta mutu da yanzu ba mu rike da wannan, da yanzu mun ajiye mun biya rima mun sha kiɗa yadda waɗansu suka biya rima suka sha kiɗa. Cewa in muna jin tsoron ta mutu da yanzu ba mu rike da wannan, da yanzu mun ajiye mun biya rima mun sha kiɗa yadda waɗansu suka biya rima suka sha kiɗa. Mun san kiɗa yadda waɗansu suka biya rima suka sha kiɗa. To amma abinda muke so komai muna son mu yi komai bisa da tsari da kuma yankan hanzari. Waɗanda ake amfani da su cikin 'yan gabaɗin nan, ko a ba su makami da gariyo, a ba su ƙwaya ta juyar da kwakwalwarsu, ta rinka ba su saƙo ba daidai ba. 'Yan uwanmu ne, ƙannanmu ne, 'ya'yan waɗansu daga cikinmu ne, jikokin waɗansu daga cikinmu ne. A jaluman masu mulki ne suka sace kuɗinsu a ƙananan hukumomi da jiha da gwamnatin tarayya, ta yadda aka jahiltar da su ta fuskar boko, aka jahiltar da su a addinance, aka saci miliyan 100 ɗinsu, sai a ba mutum naira 100 bayan an sace masa miliyan 100, kuma a faɗa masa yadda ya kamata ya kashe. Naira 25 ya sai da shinkafa, naira 30 ya sai kwaya, naira
30 wata kuma ya sai madara a ba shi hoton wani ɗan takara ya shafa bula a fuskarsa bayan ya sha kwaya ya ɗauki makami yana cewa sai wani ko kafar katako. Aikin mu shine ya za mu yi wayarwa da waɗannan kai su dawo cikin sahun mu su zama abokanin tafiyar mu don mu yaki azzalimin tare su. Aikin mu shine yaya za mu mayar da su irin rundunar shari'a ba irin rundunar shaɗan ba. Aikin mu shine yaya za mu mayar da su su zanto sai shari'a ko kafar katako amma da jin kowa ne ko kafar katako. Wani fara muke kai wallahi su ga taikayinsa ba a faɗa da dokar Allah a zauna lafiya. Duk yasta bai kai Fir'auna ba. Fir'auna da ya sha giya ya buku cewa yi ana rabbukumul a'la ya kuma cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma wata rana sai ga su ubangiji ta'ala ya kunyatar da shi ya kaskantar da shi ya dammara shi hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin. Da Fir'auna ya ga mutuwa ta yana cikin musulmai Allah ce al'ana a yanzu arne wa qad asaita qablu wa kunta min al-mubtadin fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nasi an ayatina laghafilun. Ba ka a shirye muke amma komai muna son mu tafi da shi da shawarar iyayenmu malamai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tafi ga kasar mai lamba na gaba insha Allah. Mu da kuke da ake yaudaran mu da ake zuwa a faɗa muku ku zo ku yaudare mu, ku ne wai wa'azi wata kan musulmi za a kawo malamin addini ko za a yi barazana ga malamin addini ko za a kashe malamin addini. Wallahi tallahi a yau a shirye muke in dai za mu mutu kan tafarkin Allah. A yau a shirye muke ba sai an kai gobe ba. A san mu mutu da imani. Kuma mu da kuke da ake yaudaran mu da ake zuwa a faɗa muku ku zo ku yaudare mu, ku ne wai wa'azi wata kan musulmi za a kawo malamin addini ko za a yi barazana ga malamin addini ko za a kashe malamin addini. Wallahi tallahi a yau a shirye muke in dai za mu mutu kan tafarkin Allah. A yau a shirye muke ba sai an kai gobe ba. A san mu mutu da imani. Kai ka je ka mutu da demokradiyya ko Najeriya a tambaye kamar rabbuka ka ce Najeriya kasa ɗaya al'umma ɗaya, ma dinuka Najeriya kasa ɗaya al'umma ɗaya. Menene ɗinka ka ce siyasa PDP ko APP. wane ne abin nan ɗinka ka ce ni dan security ne, ka faɗa ka gani in baka ci duka wajen mala'ika ba. wajibi ne a matsayin ka na musulmi ne ko namiji kana da hankali da basira ka kalli dukkan irin wannan hayaniya da ake ciki da sai ku ce wani ya ce su wani sun ce ka yi kokarin auna abin da kowa ya faɗa a kan tafsiri na alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya dace da Allah ya ce manzon Allah ya ce wallahi shi ne akan gaskiya. Dukkan mutumin da ya kaucewa abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa ko abinda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi to wannan shi ne kaucewa gaskiya. Akan haka muke kira, akan haka muke fata mu rayu, akan haka muke fata mu mutu, akan haka muke fatan ubangiji ta tsaya ranar tashin kiyama. Da ya kaucewa abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa ko abinda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi to wannan shi ne kaucewa gaskiya. Akan haka muke kira, akan haka muke fata mu rayu, akan haka muke fata mu mutu, akan haka muke fatan ubangiji ta tsaya ranar tashin kiyama. a zo a bin dan Allah ba a zo a bi babana ba. Ina da kakaki ne malamin Allah da Adam in ga dan wasu in kafa dare fassa ba na ne haka na halaka sai ni kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ina da dan ina da wani wanda na fara ko ya ga sun dinga ne ya garantar da ni in ga dan wasu in kira yana zuwa gare shi amma tafarki ba na kowa bane tafarkin Allah ne idan ila sabili rabbika قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. لا أدري ما هو المشرك تفرقي كما يقولون بالسياسين من الله. دون أن يقول جناوة بشيء يتكت بالجر بيتا والله تالله باكيني مديد الجنة في حمي فدا كما الله دوراته بسجاء الجنة في حمي إذن من المسلم بقى. الله بيكتب الله سيئين تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. duk da ba Allah da suna sai dai da ayar a tafi tare da shi ne sai shiriya in ya kuma jini guda ya kafa kanka don su cikin wutar jahannama wanda suka ji shi shiga tare da shi. Wallahi yadda nake bi a jikina ko da wani ya saba mun ko na saba maka
dan yana tsarika ni yana ganin izala ne ko da wahabi ko menene billahi allazi ashiri nake in ba da jini na dan in kare shi yayin da wani arne dukkan arne yazo yace zai ci masa farmaki yayin da duk arne ya taso zai dimfaru wani masallaci ba rana da in bincika masallaci izala ne ko tsarika ne tijaniya ne ko kadiriya ne zan tsaya ne in bayar da jini na in kuma na mutu ina intiqadi gwargwadon abin da na gamsu da shi na ayoyi da hadisan manzon Allah cewa shahada ne to matukar muna so mutum mu nasara sai mun tashi a wannan tsari kuma muna ƙara kira wani ya saba mun ko na saba maka dan yana tsarika ni yana ganin sai izala ne ko da wahabi ko ne billahi allazi ashiri nake in ba da jini na dan in kare shi yayin da wani arne dukkan arne yazo yace zai ci masa farmaki yayin da duk arne ya taso zai dimfaru wani masallaci ba rana da in bincika masallaci izala ne ko tsarika ne tijaniya ne ko kadiriya ne zan tsaya ne in bayar da jini na in kuma na mutu ina intiqadi gwargwadon abin da na gamsu da shi na ayoyi da hadisan manzon Allah cewa shahada ne to matukar muna so mutum mu nasara sai mun tashi a wannan tsari shi ne ya ga bala'in da kalubalen ya yi yawa ba zai iya baya da gamban ɗauka da haka ya ajiye kayan ya tafiyarsa ya saje ciki inda rududu suka tafi za a biyo wa wani ta fuskar tsoratar da shi in an ga matsoracin ne tsoratarwa da kisa tsoratarwa da sauri tsoratarwa da sa masa sanction kare tattalin arzikinsa tsoratarwa ta kowane nau'in tsoratarwa za a biyo wa wani ta fuskar kwaɗaitarwa ɗin in an ga makwaɗaici ne mayanwaci ne duk wata lagwada da ta wuce gabansa yawon bakinsa na zuba da lala za a biyo masa sanan ɗin in an ga ta hanyar haka za a dakatar da shi ta kowace irin hanya shaitan da wakilansa sun baza tarko wajen su hana mutane bin tafarki madadaci ثم لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين تكوئنا تدام تهجو تكوئنا شيطان da wakilansa sai sun yi kokarin biyo mana dan su kautar da ku daga tafarki madadaci anan nake so in ba mu fahimtar cewa in ƙara mana fahimtar dai ina mana kyakkyawan zaton mana da ita cewa ba sharti bane ba cewa dan ina kan gaskiya ba zan gama da cikas ba inda haka ne da babu annabin da ya taɓa gamawa da cikas a rayuwarsa amma cikas na ƙarshe shine kisa to an kashe annabawan Allah wani haka ne amma cikas na ƙarshe shine kisa to an kashe annabawan Allah amma cikas na ƙarshe shine kisa to an kashe annabawan Allah banu Isra'ilawa sun yi an kareta waɗansu an ɗaura waɗansu an daki waɗansu an adabtar da waɗansu duk da cewa suna kan gaskiya da aka kashe sayyidina Hamza duk da cewa suna kan gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam an tsaga masa haƙori an fasa masa kai jini na zuba shi da kansa yake cewa kaifa yuflihu qaumun shaddu nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam yaya mutane za su rabauta sun yi wa annabin su rotsi dan kawai yana kiransu zuwa ga musulunci ta yaya za su rabauta Allah ce da shi laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun ashe gamuwa da cikas ba ya nuna bana da gaskiya wannan sunna ce ta rayuwa da Allah ya shata alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون سنة تيتا أبنجي جربر باينسا بدا أكالي كما كو كتهويو
ko an jarrabe ku dan a ware bara gurbe gefe guda na garin ya tsaya ma kana Allah li yazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib Allah ba zai kyale mutane ba kawai amanna a kyale su haka sai an jarrabe su dan a ware bara gurbi da wanda ba bara gurbi ba a ware wancan daban fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkutu fil ard kazalika yadribu Allahu al-amsal wannan ita ce sunnar rayuwa kuma idan kace dan in dai ka daina kuma dole kuma kai wani abu ko na gari ko na banza kuma a cikin sa shi ma akwai kika tsammanin ka dan tata da dan giya da dan daba da barawo da mashayi da dan luwadi da manemin mata ba sa cin karo da cikas akan wannan tafarkin nasu ba sa gamuwa da matsaloli tsammanin ka yahudu da kirista da yan addinin sikh ba sa cin karo a wannan tafarkin nasu ya sau nawa ne wanda yake dagiro har na suna gamuwa da cikas a hanyarsu suna gamuwa da cikas amma suka jure Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun in kuna jarrazi kuna gamuwa da cikas kuna gamuwa da matsala akan hanyar ku ta yada kalmar Allah su ma suna jarrazi suna gamuwa da cikas irin yadda